kaga sarki musulmi bai da wuka da nama ne ga mulki girmamawa ne kawai akai amma wanda a gwamnan Sokoto ya yi shi kalli da shi adda kuɗi shi adda su local government wai maɗi an sa abin da ya faru mun faɗi shi to amma abin da yasa sarki musulmi aka mai biya su shugabannin masu wanga kare su suka ba jibinta mai wannan abun sun ka ce magana ta ita za ta fito haka nan ba wai shi kai ne sarki musulmi aka a'a hukuma ce ta ba shi dama a mai biya ga wannan abu na ganin wata da sauran waɗanda ibadodi shi kai ne shugaban ƙasa da faɗin sarki musulmi ya ka buɗe baki da shi ya ka ɗauka azumi kowa to wannan in an ka jibinta ma abu a wannan wurin to biyayya gare ka wajibi ne ai biyayya gare ka ga abin da saba shari'a da haka biyayya ga sarki musulmi ga waɗannan abubuwa na addini ganin wata da ɗauka yanzu mun taso ma yanzu wanga ma tunda abin ba ƙare ya kai Allah kaka ƙara maimaita mana ga bala'i tunda ga sallah babban nati